na mai martaba. Ko mina tafiya daidai garin nan waziri. Sarki jiya da talakawa na ma biyayya. Ni waziri. Kai liman ya gefen su. Ai gefe na sai dai masha Allah mai martaba. Malam liman duk muka aka sallah kullum a ringa roƙon mana Allah. Wannan aikin ku ne liman. Mu ma mun yi sallah muna iya bakin kokarin Allah ya zauna mana da kasan mu lafiya. Kai malam waziri aka kama mai laifi a hukunci daidai da laifin. Haka ne mai martaba haka ne. Kowane ne shi? Kai malam liman ina da korafi akan. Menene mai martaba? Shekaran jiya an kamo wani barawan akuya. An kawo shi nan. An kamo barawan akuya an kawo shi nan, na ce ka gaya min hukuncin da daidai a mishi. Baka ce min komai ba. Ai mai martaba idan mutum ya laifi. Idan mutum ya laifi mai martaba. Musamman ma laihin sata. Daɗi da mai gaskiya kenan. Ai kai liman yanzu in ka kama mai laifi da kwarto da barawan akuya, barawan jakiya, barawan agwagwa. Duk a yanke musu hukunci daidai da abin da suka haifi. Ni mai martaba. Sosai ma kuwa. Wai yazu billahi. Yanzu kai waziri. Allah ya kawo da aka balla dawa gidana ta fara ƙari. Wannan harkar ta yi dan Allah da annabi. Mai martaba. Yanzu kana a garin nan za a yi mana hakan ga dami man kana. Kai yanzu sarki nan na muka ce ma magana a tsaye haka maza ka zauna. Ba da waziri da kyale shi dan na kamar ya zo a fusace ne baka san me aka mishi ba. Me aka mini? Mai martaba gadiya ta nan. Wannan ce da ta ga? Ita ce. Me gari lahiya na ga kana gumi. Ya autattawa mai martaba. Ba Allah ne aka yi ma ɗiyarka. Ya ta me aka yi mata? Mana tambaya ce me aka yi Ciki. Jimi. ciki an baɗi yaka ciki shine zaka zo fada ba za ka kira ni gefe ka mun magana ba. Dakata mai martaba ban ni da ai wannan abun ba na rigima bane ba dai yayin tana nan ba a tambaye ta. Yanzu ko kuna ganin a tambaye ta yafi sauki da ai bincike. A tambaye ta kai a gaban mai unguwa kake kin tsaye muna bakin. Wannan ai ba abun faɗa bane ke yariya wai miki. Dan garin ku ne ko dan makocin ku ne ko bare ne wa ya sani. Sarme? Sarki. Auta ta hai koma gida. Koma gida ba ni da sarkin. Yanzu ko kun magana ko yadda da magana yarinyar nan? Yanzu da dakata tun daga malam liman yi mana hukunci da malam liman ta hai ƙari a tsakanin mu da sarkin nan don ba mu yi damana haka nan ba. Kai anya. A wata ruwaya dai idan wani ya ɓata mata rayuwa ana masa daddaka ne. Yanzu dai ba wannan ba. Kai Kabiru to ka kira mana kanta guda 4 mu samu mai masarkin ga daddaka. Yau kan ta kare wa sarki, don Allah ku yi ma sarki abuwa ku Ni ba zan girman kai ba, kuma ba zan faɗin rai